ba sadar kaifi Ali da sahabu cikin lamarin gaban barsu ina da ƙaunar su banda tamfar su zuwa gidan da wilaya da ta tabbata ainihin su uba nana shewa Ahmadu kai ne jirgin zuwa ga bayanka kowa ya kalle zai gaba shakka kai kawai shi kake wanzarwa a cikin biyu danka kai kadai ba sadar kaifi da ya wada da halitta shi kadai shehu barhama kai da ya kai ne su da sunanka zatiya taka babu bayanka duk abin da ya wasu da kai ya ka gudana ba shakka daidai ba sadar kaifi